idan ka san kana ɗaya daga cikin waɗanda harkar tsaro ta addaba a ƙasar Najeriya kuma kake so ka ga an kawo ta, to ka tsaya ka saurari wannan bidiyo daga farko har ƙarshensa, domin wannan bidiyo naka ne, kuma ka taya ni yaɗa shi don masu irin wannan matsalar su ji su amfana. Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ƙarar ta bayyana a fili, shirye-shirye kawai yake yi na yadda zai koma kan kujerarsa a shekarar 2027 idan Allah ya sa muna da rayuwa. Su ma gwamnoni ƙarara ya tabbata a fili suna ta canja sheƙa zuwa jam'iyyar APC domin su samu su lashe zaɓensu na 2027 su koma kan madafun ikonsu. Wannan shine shirye-shiryensu. Haka abin yake a wajen ministoci, su ma damuwarsu shugaban ƙasa Bola Tinubu ya koma don su samu su sake maye gurbukansu na appointment na ministoci da aka yi musu. Wannan shine shirye-shiryensu. 'Yan majalisun tarayya da 'yan majalisun jiha su ma wannan shine shirinsu. Sanatoci da ciyamomi na local government su ma wannan shine shirye-shiryensu. To kai da matsalar tsaro take addaba, take takurawa, kake so a kawo mafita akan harkar tsaro, kai wane shiri kake yi wa 2027? Wannan shine tambaya ta akan duk wani talakan Najeriya da harkar tsaro take addaba, take damu, kuma yake so a kawo ƙarshen ita wannan harkar tsaro. Ku fahimce ni da kyau, ba fa cewa na yi duka mutanen da suke cikin jam'iyyar APC ba mutanen kirki bane kar a zaɓe su. A'a, 90% ɗinsu mutane ne waɗanda sai mun sake caje su kafin mu dangwala musu ƙuri'anmu. Wannan ita ce gaskiyar magana. Saboda haka ka zauna ka yi nazari da tunani wani irin shiri za ka yi a 2027 domin ka zaɓi wanda zai kawo maka ƙarshen wannan ta'addanci na rashin tsaro da ake yi a ƙasar Najeriya. Ka zaɓo mutumin da zai kawo maka zaman lafiya da za ka iya fita ka je ka yi harkar nomanka, ka yi harkar sana'arka, ka yi tafiye-tafiye daga gari zuwa gari duk inda kake so ba tare da fargabar cewar wasu tsinannu za su sace ka ba. Wannan shine ƙalubale da duk wani wanda harkar tsaro take addabarsa a arewacin Najeriya kuma yake so a kawo ƙarshen rashin tsaro ya kamata ya je tunani da nazari a kai. Amma wai sai kaga talaka ya ce shi ba zai ƙara fita ya yi zaɓe ba, saboda ma in ya yi zaɓe ba za a ba wanda ya zaɓa ba, saboda in ya yi zaɓe ba za a canja ba. Wa ya gaya maka? Mu cire wannan tunanin. Babu wata hanya a iya ƙarshen zama da nazari da tunani da muka yi da za mu canja rashin tsaro da ya addabe mu a arewacin Najeriya, da za mu samar da zaman lafiya a arewacin Najeriya, da za mu fita daga kunci da talauci da muke ciki a arewacin Najeriya, sai ta hanyar wannan zaɓe da muke cewa ba za mu yi ba. Domin waɗanda muke zargin sun samu a cikin wannan masifa da bala'i, zaɓe ne ya kai su madafin ikon da suke kai. Domin babu wani mutum da ya isa ya zo ya ce mana Najeriya matalauciyar ƙasa ce. Duk wani arziki da Allah yake yi wa kowace ƙasa, Allah ya yi wa Najeriya. Nigeria has already a blessing country, but bad leaders su ne issues ɗinmu. A taya mu yaɗa wannan saƙo domin mutane su ji tunaninsu da hankalinsu ya dawo. Allah ya sa mu dace.